Salisu yare ne, Salisu yare ne. Amin agaji ya sayyidul anbiya jannatul uliya, ni ban ga tamkar ka ba, ba zan barka ba ya rasulullah nabina. Na kira ka ubangiji na Allah, bani babban rabo na yabo a gurin masoyin naka annabu mashayabo, mai gidan Jibril gatan kaunu shi kake wa yabo. Allah kuma bani in yi kasidar mai babban rabo. Yi salati ubangiji a gurin mahabubu sai ya dalwara, alai da sahabi shi ka sace kidan aba zahara. Sabatuli iyakacin magana ummul wara sabira, haske na salati kan ya karan haska kan zuciya. Sallama assalamu alaika a amsan shugaba, duba na ke mai gida a amsan ba da halinmu ba. Zulkairi babu sa'adatu ni da banga ta makarka ba, daya mai ɗayinta Allah annabi sannu babban uba. Ban ji ba banga mai kamar ka ba annabi likitan zuciya, da halitta rakiyar ka muke yi na faɗa na siya. Kai ne kadai babu kamar ka amsa da tambaya, tausaya sai da la'ana mi gun kadai na tsaya. Amsa kiran mu almujtaba, na kira kai ne ka amsa min ba wanin ka ba. Karabara mu da kanmu manzan Allah ce fargaba, mai sanin komai yana a wajen ka ban san wanin ka ba. Kan zulmu dal sani gani gaban ka a duke na sallama, share hawayen mu annabi domin sayyada Fadima. Banda gata kamar ta ummul a'imma babbar korama, sai ya dace a tala a amsa kiran mu ya sidiya. Ya kasumul wara muna kuma yin tahiya munawwariya, karfafe mu dinga yi maka baitoci mu bashariya. Amsa da amsawar ka mujibulla cikin zahiriya, mun san ajin kanka annabi ya fi gaban hakan dahiriya. Matalauci ne gaban ka ma'aiki arzikin arzikiya, na saniya in kai da amani ma na zamo sadiqiya. Banda kowa banda komai bayan kai kaɗai hazikiya, mai yabanka ne Salisu har ka karan juriya.